Yaro a ina ruwanki? Aikin kawai. Wai ina za ka je ne? Ban sani ba. Don me? Hajiya! Na'am. Kina ina ne? Yaya aka yi? Lafiya ina za ka? Kin ga tace yake ta ce min wai zai bar gidan nan zai bar garin nan ban san inda zai tafi. Ina za ka je? Wallahi Hajiya ba irin yadda ban yi ba in kai zuciyata nesa ba don komai ba domin kan na ɗau kayan wani. Zuciyata ta fara kiyasta min kai ɗauki man. Har na je na yanka makulli zan saci motar wani ƙwara. Zan ɗaukan masa sai na ga ya kamata maimakon a ce a garin nan an min ihu a tire. Na ce bari in bar garin nan in tafi in je in nemi arziki. Ba zan iya zama ba. To yanzu duk faɗin garin nan ka rasa inda za ka je a ɗauke ka aiki sai ka bar garin nan? Ka bar ni ka bar matarka? Hajiya a garin nan za ka samu aikin yi? Tun da aka zo wata mota ta kwace ta daki wani mai fetur ta tsallaka gurin wani mai harawa ta dangali wani mai warda aka yi mutuwa ala tsine a cikin garin nan gwamnati ta shiga rediyo har da Allah ya tsine gwamnati tana tsinuwa akan masu kashe-kashe inje don haka ki kyale kawai in tafi. To yanzu ina kake tunanin zaka tafi kenan ka bar mu a gidan nan? Daga nan ulurin zan yi in tafi Ogere, daga nan in tafi Fatakwal, daga nan in tafi Wari, daga nan in wuce Asaba. Karuwanci za ka je ka yi? In Hajiya kalmi haka da ke Hajiya ni dai albarkar ki nake nema in dai kin sa min albarka to duk garin nan za su tare su tsine min ba wani abu. Na gaya ma ni ba na son wannan tafiya kwata-kwata. Hajiya ni zan koma. Dan Asabe Dan kar Allah. ka yi tafiyar nan. Hajiya dan Allah dan annabi ki min aikin gafara. Wai ina za ka Tafiya ka je? suka yi ne. Tafiya kike kina ta tare ni. Ga wanda ya kamata ta hana ni ba ta hana ba sai ke karan kada miya. To sai ka zo ka wuce mu To gani. yanzu shekaran jiya nan ta kika Allah wadan talauci wannan abin ya min ciwo. Wannan abin ya min ciwo. Wai ta ce Allah wadan talauci. Dan Asabe. Dan Asabe. Na ce ma kakkai tafiyar nan ko? Malam. Kan ga ba. Bi shi. Wallahi sai na bi. Bi shi. Da ba kubuta ashi gudu da ba tsira ashi gudu da kwai halaka ashi gudu da ba nasara ashi gara na iya kwanciya da shi gara na iya burgewa da shi. Danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.